Ga jerin jihohi guda 10 mafiya arziki a arewacin Najeriya a wannan shekarar da muke ciki ta 2026 bisa GDP. Ka saurara ka ji da jihar ku kuwa, in babu jihar ku me yasa babu jihar ku a ciki? A lamba na 10 muna da jihar Sokoto. Jihar Sokoto ta zo a lamba na 10 da GDP naira tiriliyan 1 har da 2. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Nasarawa. Jihar Nasarawa ta zo a lamba na 9, abun mamaki. Jihar Nasarawa da GDP naira tiriliyan 1 har da 3. Sai kuma a lamba na 8 muna da jihar Bauchi. Jihar Bauchi ta zo a lamba na 8. Wannan jihar Bauchi fa da GDP naira tiriliyan 1 har da 4. A lamba na 7 kuwa muna da jihar Borno. Wannan jihar na Borno fa babbar jiha ne da ake ji da ita a arewacin Najeriya. Wannan jihar fa da GDP naira tiriliyan 1 har da 5. Kana a lamba na 6 muna da jihar Benue. Wannan jihar na Benue tana da GDP naira tiriliyan 1 ita ma har da 7. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Filato. Ni ban tsammanin zan ga jihar Filato a wannan list din ba, sai gashi ma ta zo a lamba na 5. Wannan jihar fa da GDP naira tiriliyan 1 har da 8. A lamba na 4 kuwa muna da jihar Neja. Jihar Neja da GDP naira tiriliyan 2 har da 2. Sai kuma a lamba na 3 muna da FCT Abuja. FCT Abuja da naira tiriliyan 3 daidai. A lamba na 2 kuwa muna da jihar Kano. Na gama ganin zanga jihar Kano a lamba na 1, sai gashi jihar Kano ta zo a lamba na 2, inda wannan jihar Kano fa da GDP naira tiriliyan 3 har da 5. Sai da ƙarshe a lamba na 1 jihar da ta fi kowane jihohi arziki a arewacin Najeriya ita ce jihar Kaduna. Wannan jihar na Kaduna fa da GDP naira tiriliyan 3 har da 7. Wani jiha ne kake ganin ya kamata ya zo a cikin list ɗin nan da ba